Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Ja Lifestyles. Kamar yadda ambassador Dr. Bin Malik yake faɗi, kai tsaye to kuna tare da ni Mustapha BK, kuma a karo na biyu insha Allahu Rabbi. Kamar dai yadda muka yi a last week sati biyu da suka wuce, yanzu ma insha Allahu Rabbi muna nan kira ne dai har yanzu jama'a suka bukata Ja Lifestyles. Wasu daga ciki mutane suna ta requestin cewa tunda an zo gaba wato an zo ƙarshen phase 2 na abin da ya shafi pilot project, wato shirin gwaji na Ja Lifestyle, kallon tallace-tallace na gwaji. To yanzu an zo saura na biyan kuɗi insha Allah Rabbi, kuma ranar talata ne muke sa ran phase 2 sadara ta biyu za ta kare na abin da ya shafi gwaji. So ranar laraba kun ga da yiwuwar kenan ranar laraba ne insha Allah Rabbi za mu fara na biyan kuɗi. To saboda haka muna buƙatar addu'a a wannan karan ne muke buƙatar addu'a fiye da kowane lokaci. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yau asabar insha Allahu, gobe Lahadi, jibi kuma litinin, so that wannan kiran aka wannan kiran azumi shi ma insha Allahu Rabbi na fara abin da ya shafi tallan Ja Lifestyle na biyan kuɗi. To saboda haka sai mu dage da addu'a. Wannan azumin alhamdulillah, wallahi wancan mun yi wancan azumin an yi da yawa, wallahi abin ni kaina ban yi tsammanin hakan zai kiran wannan kiran da aka yi a daren litinin ɗin, wallahi ban san hakan zai ba. Mata abin ya burge ni sosai, maza, manyan mutane da ƙanana, wallahi an yi azumi sosai kuma an sadaukar, an yi addu'a wajen lifestyle, an ɗaga hannu an roƙi Allah, an sadaukar da wannan, an yi tawassali da wannan azumi, wannan ibada da aka yi, kamar yadda Allah Ubangiji yake faɗa cewa azumi nasa ne. To tunda Allah ya janyo azumi jikinsa, saboda haka azumi ibada ce wadda dukkanin wanda yake neman wata bukata to ya rike azumi. Wannan azumi na sunna na litinin da alhamis mu rike shi da kyau. Saboda haka yanzu azumi na wannan litinin da insha Allahu Rabbi, so that kun ga washe gari na talata za mu kakkare shiri na gwaji insha Allahu. Ranar laraba shine maybe day 1 na abin da ya shafi kallon tallace-tallace da biyan kuɗi. Saboda haka mi azumi, wanda ya samu dama insha Allahu Rabbi za mu yi kokari mi azumi insha Allahu Rabbi, kuma za mu yi wannan azumin ne ba don komai ba sai dan muna da bukata a wajen Ubangiji, ta Ubangiji ya sanya mu fara wannan shiri na tallan Ja Lifestyle a sa'a, mu fara shi kuma mu samu kuɗaɗen nan da muke sare domin mu gina kanmu, mu gina al'ummar mu, ƴan uwanmu da kuma addinin mu. Saboda haka dalilin wannan ne yasa za mu yi azumi. Saboda haka muna da manufa, muna da wata bukata ne a wajen Ubangiji, kamar yadda Ubangiji yake faɗa nan lazina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakirin, ko dukkanin waɗanda suke girman kai wajen roƙon Ubangiji, wajen addu'a da kira ga Ubangiji, to tabbas waɗannan jahannama ita ce za ta zama muku a gare su. Saboda haka mu kuma ba ma girman kai Ja Lifestyles, saboda haka shi yasa muke addu'a. Shi yasa yanzu maybe wani zai ce yana jin kunya a ce wai azumi yake wajen Ja Lifestyle. Rayuwar ka ce azumi, wa ɗin za a yi wa azumi? Ai in an ce dan Ja Lifestyle, kana azumi dan Ja Lifestyle, ka duba Ja Lifestyle, ka duba kowa, ka duba Allah, ai shi kai wa azumin. Saboda haka ka ji ka gani, kin ji kin gani, ko duk dariyar da za a yi da isgirancin da za a yi, Allah ke kaiwa, Allah kaiwa, kuma shi zai tallafa rayuwarka. Saboda haka dariyar da kai da suka yi, in kai kayi dan Allah ne, kai kuma Allah zai karɓi wannan azumin kuma ya kunyata su. Saboda haka wannan shine, muddin za mu riƙe wannan to shine yauwa. Saboda haka mai kokari, masu kokari su sallar dare bayan an yi azumin nan ranar litinin, a yi sallar dare kowane lokaci ma, anytime mutum zai iya sallar dare, kowane lokaci kuma mutum zai iya roƙon Ubangiji. Saboda haka mai kokari Ja Lifestyles, kuma a isar da wannan sako kowa da kowa na wannan azumin na wannan ranar litinin din mai zuwa insha Allah Rabbi. Kai tsaye sako daga Mustapha BK nake cewa nagode, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah Ubangiji ya karba mana, ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Ja Lifestyles. Kamar yadda ambassador Dr. Bin Malik yake faɗi, kai tsaye to kuna tare da ni Mustapha BK, kuma a karo na biyu insha Allahu Rabbi. Kamar dai yadda muka yi a last week sati biyu da suka wuce, yanzu ma insha Allahu Rabbi muna nan kira ne dai har yanzu jama'a suka bukata Ja Lifestyles. Wasu daga ciki mutane suna ta requestin cewa tunda an zo gaba wato an zo ƙarshen phase 2 na abin da ya shafi pilot project, wato shirin gwaji na Ja Lifestyle, kallon tallace-tallace na gwaji. To